طلع البدر علينا من ثني. Barkanka da wannan lokaci ya kai yayana. Yawwa, barkanki yar uwa. Dalilin kiranki wannan wuri shine ina so ne miki wasu tambayoyi ne guda 3. To ina sauraron ka. Tambayoyin dai suna da alaƙa da ilimin fiqh ne. Tambaya ta farko, shin wai menene yake wajaba akan baligi? Ma'ana, mutumin da ya balaga aka fara rubuta mai aikinsa na zunubi da kuma aikinsa na alkhairi. Farkon abin da yake wajaba akan baligi ya inganta imaninsa, sa'annan ya san abin da zai gyara farillan ainihinsa da shi. Shi ne kamar hukunce-hukuncen sallah da na tsarki da kuma na azumi. Yawwa, to bayan wannan menene yake wajaba a gare shi? طلع